Kai abin da ranka yake so kai tuki hankali bana. Ina za mu je kuma? Makarantar su za mu je. Madu! Madu! Duk lokacin da na gwada soyayya ta gare ki kina kike yi. Yau idan har baki ce kina so na ba durowa ƙasa zan yi. Zaki faɗa ne ko kuma duro? Kai Madu kar ki bashi lokacin da zai zo dogon tunani. Kawai ki ce kina san shi. In ba haka ba zai tsalle ya duro. Tsalle ɗaya fa zai ya faɗo. Gidan talabijin sai sun nuna shi so 100. Su jawo rufe mana makaranta. Amma na ga ba yan gidan talabijin. Ko ba gidan talabijin yar wayan nan dai kowa yana da ita kin gani kowa ma yanzu gashin sun fara dauka. Madu! Dan Allah ki gaya masa. Me haka yin labai? Dole sai na so mutum ne kawai dan ya hausa mai mata barazana. Kai kana ji na koyi maza ka sako. Idan kuka ga na sauko, ta ce tana so na ne. Madu! Babu lokaci fa. Ki ce kina so na ko ndiro. Kai, kaga wani wanda ya fi ka hauka ko? Ai ina ba wanda ya fi na hauka. Madu! Za ki faɗa ne ko ndiro? Dan Allah ki gaya masa. Domin idan ya faɗo ki za ki je magargama ne jiko. Madu! Kai yayi fa wancan din ma hawa sama. Madu! Ni kuma idan har kika ce kina son shi sai na faɗo. Wancan dai ba dan makarantar mu bane. To amma ai bai na makarantar mu ya hau. Kai kuma kai waye? Ni waye ba shine mai muhimmanci ba. Me nake so shine mai muhimmanci anan. Abin da nake so kada Madu ta ce tana son shi. Na ga waɗanda suke faɗowa don suna so a so su. Shi kuma burin wannan kada a so shi wani irin mutum ne. Yanzu me abin yi? Idan kika amsa wa ɗayan zai faɗo. Ke kada ki damu. Kai kuma kada ka birkita ta man. Kai, gwara ku yanke shawara waye zai faɗo kuma waye zai zauna. Me haka dan uwa? Ni na shigar da takarda kai kuma kana neman kwaci kwangilar. Ya kake rusa min dagiyata ne? To me amfanin dagiyar? Kiran wayar da an riga an kace ta san ɓata lokaci ne. Ka daina wannan zakewar ka sauka zan faɗa ma wata gaskiya. Wace gaskiya kenan? Sai ka sauka zan faɗa ma. To shikenan. Ta ya sauka. Anya wannan yaro ba asiri ya masa ba? To me gaskiyar? Zaka iya wa kowa barazana akan soyayyarka. Amma kada kai haka wanda kake so. Wannan yariyar ta wace kai ka manta da ita. Me? Wannan ita ce gaskiyar? Dan uwa, baka san yayanta ba babji? Masheki ne. Ba za ka yi nasara akan shi ba. To kai taya za ka yi? Saboda ba zai iya nasara a kaina ba. Me yasa kenan? Ka mai da hankali akan karatunka. Duk daga baya za ka gane wannan, ka gane? Kai. Kana kuma za ka je? Zan je ne ma in haɗu da Madu. To me yasa kake so ka haɗu da Madu din? Ina ta rage zuciya ta katta buga. Kaga zo mu tafi gida. Zo kawo zo karkar zo mu je. Ka tafi da wannan abu yadda ya kamata. Na gode. Mun gode yaro. To sai an jima fa. To ma da lala. Na gode fa sosai. Yanzu duk wannan babbar kasar da na dauka godiya kawai zaki mun. To ta ce ma me? Shuru da Allah. Banda haka mai kawar barji za ta ce. Kaga zo mu tafi. Ka tsaya minti ɗaya kawo. To ya. Idan ba za ki damu ba. Ina ganin ina son ki. Kai. Me yasa kuma kike tafiya? Sai na ga yaya na. Wayo Allah ka taimake mu Allah. Me yasa kai baka taba shiga damuwa? Me damuwa take bayarwa to? Kai mutuwa ba za ka yi. To shikenan mu je.